wato gaskiya Ibro wani irin mutum ne wadda mu lokacin da muka zauna da shi kawai cewa muke ce masa kaman wali muke ce masa. Abin da yasa muke ce masa kaman wali, mutum ne wato da yake da wasu abubuwa kaman Allah ya ne masa ilhama akan abu. Saboda duk lokacin da muke zaune muke fira da Ibro har ba ma so ya furta abu. Idan zai furta za mu je mun ji dan Allah dan Annabi Alhaji kar ka faɗa mun san bakinka. Saboda in dai ya faɗa abu to da izinin Allah ba mu sani ba, baiwa ce Allah ya masa akan wannan. In dai Ibro zai gaya maka abu to da wahala wannan abun bai zo ba. Saboda akwai abubuwan da Ibro ya faɗa kafin rasuwarsa yanzu duk sun faru a masana'antar fim. Ya gaya mana ya ce akwai lokacin da za ka ga ɗan fim yana wasan ɓuya da 'yan kallo. An kawo wannan lokacin. Shika, riƙe mu wannan kaya ne ɗan gwari ne shi kuma ya kawo wannan akan yana son yarinya. Wannan kuma alhaji ne, Alhaji Habu. Shi ya kawo wannan yana son yarinya, wannan kuma mai gari ne. So da haka gaskiya ni abin da nake kallon Ibro akan abin da ya shafi harkar drama, kawai ina kallon sa a matsayin malamin jami'a ne. Yayi maka gudu kaga ya dace, yayi maka ihu kururuwa kaga ya dace, yayi maka kuka kaga kaman kukan gaske. Amma kuma kaɗan daga cikin irin tasirin da Ibro ya a wannan lokaci shine wato yin fim da kankanin kuɗi, kuma wannan fim ɗin ya baka kuɗi masu yawa. Sannan kuma mutum ne wadda wato yake da wani abu guda ɗaya. Ibro ne zai maka fim idan ya kuka zaka ga kaman kukan gaske wanda an yi maka mutuwa kake wannan kukan. Idan Ibro ya maka dariya zaka ga wato dariya yake kaman an yi wani abin keta da gaske kana dariya ta keta. Ai ni ya kamata in baki tukuici, baki ya kamata ki ban tukuici. To ai ni ma ba tukuici na baka ba, kudinka ne hakkinka na baka. An samu wani dan Ba bonus bane. Kamfani sun biya kuɗi sun yi albashi. yaushe aka yi albashi? An yi albashi mana. So da haka wannan Ibran guda ɗaya ne kuma daga kansa dai an yi kenan. Mu san wani abu ne sanin gaibu sai Allah, amma dai da wahala a mai da kamarsa. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya rahamta masa, Allah ya ji kansa da rahama kuma ya albarkaci bayansa. Na bar aiki, ni kamara na mari banza, ni kamara dai dan nawa kai tsara wallahi kan ni fa nan na fa zo nan wuya. Dauda ka tsara mata sunana, ka tsara mata sunana. Yanzu dai Dauda wa Allah kana Dauda mai dai ni kamara dai na mara